Assalamu alaikum wa rahmatullah wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalina Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a muni kowa da kowa fatan alkhairi, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a wannan gida mai albarka a kuma wannan rana ta Juma'a mai tarin albarkoki. Yau a cikin ikon Allah muna ɗauke da fa'ida ta maganin maƙiya da kuma samun alkhairai. Wato wannan fa'ida da za mu yi bayani a kanta ta dafa'i ce da kuma jalabi. Duk mutumin da ya riƙe wannan fa'ida da za mu yi bayani ya ringa amfani da ita kamar yadda za mu yi bayani insha Allahu ta'ala, Allah zai kare shi daga sharri na mutane da na aljannu, sannan kuma Allah zai bubbuɗa mashi harkokin da yake yi a cikin ikonsa. Wannan fa'ida, wannan yanda ake yin aikinta, ana yin aikin ne ƙarfe 3 dare ko ƙarfe 4, ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 na dare kenan, wurin asuba kenan. Ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 ake wannan aiki. Abin da ake yi bayan an yi alwala, an yi nafila ko nafilfili, to za a karanta suratul kahfi. Bayan an karanta suratul kahfi za a karanta suratul dahe, sai kuma a karanta yasin, sai ar-rahmanu, sai suratul waqi'a, sai suratul mulki wato tabara. Waɗannan surori su ne ake karantawa. Bayan an karanta su baki ɗayansu sai a karanta, sai a yi wuridin wato hasbunallahu wa ni'mal wakil 450, sai a yi addu'a ta neman kariya Ubangiji wurin sharrin mutane da sharrin aljannu da samun alkhairai. To ina mai tabbatarwa da cewa duk mutumin da ya riƙe wannan aiki yana yin shi a kullum, tabbas zai yi mamaki yanda Allah zai buɗa mai harkokin shi, sannan kuma Allah zai kare shi daga dukkanin sharrin maƙiya, mutane har ma da aljannu. Allah zai kare mutum. Za ka ga ana ta jifanka amma ba za a iya samun ka ba, ana ta yi ma asiri amma ba zai iya kama ka ba. Yana da kyau a mu kula wajen ire-iren waɗannan ayyuka wanda suka shafi dafa'i da jalabi. Ba a wasa da su, ba a wasa da su. Waɗannan ayyuka musamman in mutum ya gane ayyuka da abin da ya shafi, ko da almajiri ne mutum, in ya gane ayyuka da abin da ya shafi surorin Alkur'ani da irin a ce sunayen Allah, to insha Allahu zai yawaita ganin haske a cikin ayyukan da yake yi. Za a yawaita ganin haske saboda wasu misali suna gani kamar irin sakandamai da sauransu sun fi tashi, abin ba haka yake ba. In ka saba da aiki da sunayen Allah da surorin Alkur'ani mai girma, to ina mai tabbatar da maka da cewa mutum sai ya daina amfani da irin su sakandamai da sauransu. Saboda
su babu makawa a duk lokacin da ka ɗauki surorin Alkur'ani ko sunayen Allah da niyyar ka shiga wani aiki, babu makawa, babu kokwanto wannan buƙata in Allah ya so ya yadda kowace iri ce za ta biya. Sai dai gaggawa irin ta ɗan adam, sai dai gaggawa irin ta ɗan adam. Amma aiki da sunayen Allah da surorin Alkur'ani ba a yin shi ya tafi a banza, baya faɗuwa, buƙata sai ta biya ko da kau tsawon wani lokaci ne. Don haka a riƙe wannan sirri mai ƙarfi wanda in sha Allahu ta'ala kamar yadda muka yi bayani za a samu dafa'i da jalabi. Duk wani mai so ya ga bayanka in kana wannan aiki bai isa ya ga bayanka ba, sai dai kai ka ga nashi, saboda Allah zai kare ka daga dukkanin sharruka ne. Allah zai kare ka daga dukkanin sharrukan shi mai so ya ga bayan naka. Sannan musamman ma in za a iya sai a ƙara da waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqital wa khana Allahu qawiyyan aziza. Za a iya ƙarawa da ita 111. Za a iya ƙarawa da ita a cikin aikin. To in sha Allahu ta'ala za a samu tsaron Ubangiji da buɗiɗɗika na samun alkhairai daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A nan muka kawo ƙarshen wannan fa'ida mai albarka. Muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake sada mu. Ma'assalam.